Yawwa, Sadiya Umar, kwanakin baya na ce miki an bani sarki a fannin comedy amma kin ki yadda. To amma yanzu kan da ke kin kalle yanda nake trending ai kin yadda ko? Ƙarya hadarin sufa ne. A'a, ƙarya hadarin sufa kuma. Ni dan Allah dan Annabi menene dalilin da yasa ni in na faɗa miki magana sai kin kare ta ni? Gallo na ciwo. Kai, saboda in gallan ki yana ciwo shikenan kawai komai ma na faɗa miki ƙarya ne? To bari ki ga wallahi sai na kai ƙaranki gurin kawu dan sarki. Kawu dan sarki, ka ji abin da Sadiya Umar take faɗa min? Daɗin kiwo aikin kora. Daɗin kiwo aikin kora kuma haba kawu dan sarki dan Allah ka bi min Kaduna. Rike jallo ba na akwami. Kawu dan sarki, ni da nace ka bi min Kaduna amma sai ka ce wai rike jallo ba na akwami haba kawu dan sarki dan Allah ka bi min Kaduna. Me dalilin da yasa ka kasa bi min ne dan Allah? Gallo ke ciwo. A'a, kai ma in gallan naka ne yake ciwo? Inna lillahi wallahi an yi biyu. Nemo gawo. A'a, in nemo in kawo wallahi kin ma rena min hankali. What?